in san wallahi ko ƴan mata bi na suke tai na matsu a auren nan ta ai komai dai laifin ka ne tunda komai sai ka ce a daga da tuna an yi an wuce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a'udhu bi kalimatillahi tammata wai haka wai wannan to kai ma dai ka gani sista ce da wannan ne bakin iyayen kamar ya wannan da kike gani sista uwar ta riga ta tsine mai sabon tsinuwar iyaye baya neman kuɗi sabon tsinuwan iyaye ya kasa aure kamar ya ban gane ba wannan da kike gani sista sabon bakin iyaye da yake da shi sabuwar mota in ya wuce sai injin ta ya wuce a'a kamar ya wai ban gane ba to albishirin ki sista wannan da kike ganin shi kika bashi jarin 500 ba shi nan da yamma jarin yanar ki wai kana jin abin da yake faɗi kuma kai kamun shigo ya karyata hankali ya nake yi wai kana jin abin da yake faɗi kuma ka yi tsaye ka kasa ma me za ka ai magana mana a san makama ni gaskiya tunda dai wannan abin an gasa ma me ma za a yi a cikin shi kawai an jima ka zo ka ansa kayanka haba abba dama kai barawo ne mai bakin iyaye haba ashe Allah yana so na shi yasa auren nan aka yi ta daga shi aka ki dan haka wallahi an jima ka zo ka ansa kayanka kuma Allah ya ta tsakani na da kai munafiki ai na san ba za ka iya magana ba mai bakin iyaye matan da zan aura duk gidan da naje sai ka dinga raba ni da matan da zan aura me yana tare maka ne ka zo wannan ka ce mu ka raba ni da ita to in Allah da ni kuma daga yau sai na batar da ba ni da bakin uwa tun da baba ya ga wannan matar gidan ya bu sai ta barbarewa yake sai komawa marayu muke an ta auro ta uwa agola ka duba butocin nan ko wanki ba ta samu yanzu hawa ni ba wani mako shi ke wa gari ba ta jin Hausa. Kuna da kusuranci ba, ni da zaman barki. I don't know up, I don't know down. Ni ko, wasan ko ni yaro. Yau me nake shirin gani haka? Babban yaya da ciya lady wuri daya. Oh ni shegiya in ji ƴaccata. Where are you? Your kids are gossiping about you. Come outside. My love. Alhaji. What happened to you, my love? Your kids are trying to sell your house. Impossible. Rejected. Ba zai yiwu ba. Lemun. Babban karami. Reza. Shaida gaske ne. To, zan tafi. Kwana uku kwata-kwata zan yi in dawo. Ki kula min da wayannan yaran nawa. Shekara uku baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba da wata uku. Ku hakuri kwana uku ne ba shekara uku. Ku ga kuke yi a nan na. Baba. Kai. Ku bari da sallama da ita. Allah sarki baba kai ka je baba. God have mercy upon us. Ya za ki mana haka yar uwa. Ai yanzu tunda baba ya tafi da ni da ke da Reza. Jinsi ɗaya ne, kwalele ne kawai ya fita cikin mu. To, da farko dai yau za ki gane ba suna na lemun tsami ba, suna na ciya lady uwan marayu. Kuma za ki gane cewa ba suna na Abdul Bizet ba, suna na Jummai Reza yanki na ƙauye na birnin madan ubansa. Wallahi da ya shigo yan kansa rami. Wallahi. Ba ta gane turanci ba ta aiki kenan. Jiya na ga kina kwatantawa baba ya cake rawa. To kai ma wacce ya zo baba yake da ya jama'a yau dai ga mu ga lemun tsami zai buga mana wata sabuwar waka ya ku tsaya ku jira ku ji yanda za ta tashe kanku fa. Yawwa daga yau ba suna na lemun tsami ba suna na Rafa ko ba ka ba. Haka ne. Banda ni a cikin wannan abu. Ki shigo mana za fara waka kar ki shiga mun kan studio. Igale ta ina jin ka fara. Yawwa lemun tsami ne me comedy ne.
daban da hankali a ko'ina sai na bude cinyata yau na yi ilimi na dakata sai na daina bude ta 2026 kwaga ku gane ku sai mun ko gajeren wando ne hassada babu mu babu hassada Allah ya yi kuma kayan nasa mai duka baya wacce shi yasa na samu kayan nan yawa hajiya yayi akwai tashin kai wai Allah ya wallahi ta ta kaina